karanta zaka ga wani guru ne yana da fahimta sai dinga wulakanta waɗanda ba su iya ba, kuma wallahi su ne manyan ƙasar. Ka kula duk wanda ya cika kokari a aji bai zama wani abu, iya kokarin a aji aka bashi. Ka wulakanta wani ya zo ya zama gwamna, ka zo da CV kana rike da fayil kana bin bango, can ka wulakanta shi a makaranta, yau kuma gashi kana neman wato kana neman alfarma a wurinsa. Irin wannan wulakancin ne mutanen annabi Nuhu suka yi masa, sai da ya shekara 950 yana wa'azi, amma Allah ya ce wa ma amana ma'ahu, yan kaɗan suka yi imani da shi. Allah ya je ya haɗa jirgin ruwansa, wallahi da haka ba su kyale shi ba. Wa yasna'ul fulka wa